tana ma hayani a kan wai ba na gyara mata shagon ta yadda ya kamata. Menene to ya kai da ni na ji haushi, shine nan ta ji haushi, shine ta wuce gida wurinta. Sabida tun ba yau ba suna ma abubuwan da ba na so. Kamar me ne ba ka so wanda suke maka? Yanda ogan yana zuwa, yana yin dare, yana zuwa aiki, yana kaiwa 12, 1 kafin ya dawo. So kuma ni nake buɗe mai gate. Me aikin shi? Me sana'a shi? Director ne. Okay, director. Okay. So ni nake buɗe mai gate. Duk lokacin da ya dawo by 12, by 1, in dai ban sauri na zo na buɗe mai gate ba, in ya sake ya bubbuga kofan, in na zo sai ya mun kamun mari tukuna kafin ya shiga ciki. Okay, to jiya da karfe nawa ne kuka samu damuwa da ita matan? Bayan karfe 3 ne. Karfe 3? Bayan ruwan sama ko kafin ruwan sama? Kafin ruwan sama ne. Okay, kafin ruwan sama. So sai me ya faru? Sai ta wuce gida abinta. Sai kai ya kai? Ta dawo gida kafin na dawo gida. So dama sun dane suna mutane abin da ba na so. Su kafa duwa. So shine da ta dawo gida, ni kuma yana tashi by 8 ne. So da na dawo dama mutumin da zai wuce ya bani kuɗi, ya ce sai naman kaza. So na siya na kai mata, ina kiranta na bata, sai na ce na so yi magana da ita. Ta je ta ajiye naman ta dawo. Shi ne tana dawowa sai na ciccika mata wuka. Ka ciccika mata wuka? Da me kuma? Wuka ne ita kawai na ciccika mata. Okay. See, flash this place. Wayan na wukan kenan? Wannan karamin wukan? Karamin ne cika mata. To gatarin fa? Shi ogan ne na tsaye shi da shi. Ka ce gatarin ya kai da shi? Ogan na da ke shi da shi. Da shi kada da ke ogan? Ita matan wuka ne kawai ka ciccika mata? To ya aka yi aka ta je wajen gindin kifan nan? Ni na ja ta na kai ta can da rike ta.